Mahmud B. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Lam yalid wa lam yulad, Allahu kai na sa a farko. Malikal mulki karan hikima, ka daɗe ni karko. Ya ta'ala ka saitan hanya, batika na ɗauko. Zan kai ga manyan rijalillahi, wallahi sai da ku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Allahumma salli wa sallim ala barun nada, subgatin layi babul amni wa amada, ma'a ali wa wa kulubu muhammada, auliya ullahi wa shirafa nanu yufukum. Dole in gaida Sheikh Jani na sadadi yali, Baba Barhama gausin zamani na gidan Ali. Labbaika labbaika ya mai udadu jinin munzali, na durƙusa gunka shafan kaina da ya ba muku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Assalamu alaika ya Rasulallahi al-Mustafa, assalamu alaika siradallahi mai kyan sifa. Ya mame dil kauna cikin kaunar ka muka zurfafa, a ba mu sirrukan nan dan mun san ba a yi sai da ku. Za mu koma mu sauke kaya, mu miƙa gaisuwa gun sahabban da ba su da tamka, miyo jinjinawa. Ba dare babu rana kullum musa suke tsayawa, sun ba da ransu don kare Habibu, dole mu gaida ku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Duniya kiyama tabbas dukkaninsu sun sallama, kan batun jarumin da nake yi da na faɗa an gama. Sallama wa ta salimi yan uwa ba zama, sadikin masoyin nan ne Saddiƙu hadiminku. Na tuno ranar hijira lamarin fa ya tunani, ka kaɗai ta ka samu kusanci dole na yi tunani. Lamari ke sa na yi jalabu dan yana taɓa ni, Abdulhamid na Kairullah Anani hadimin gidanku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Sayyidi Umar al-Faruq jarumin ma'aiki, razanar dukkanin Bayahude Umaru sadauki. Madalla da ku su Umaru gwarzon mayaki, akan ma'aiki ya zara takofi dole na yaba muku.
ko a farkon kira Umar shi yayi tsayawa ana yin sallah a boye yace ai fitowa take ya zare ta kofi ya game hanawa Ayyuba ne mai kaunar ku kuma hadimin gidanku jinjinawa da ban girma ga sabon rasulillah da'irar Fatima ni ma na zo muke gaida ku Ni Sulaiman ni ma na zo babatin na zauna kan batun sahabban manzan Allah farin ciki na ya zamo wajibi a gare ni kaunar ku ni na nuna ya hafizan alqur'ani Usman ga nugunku lamarin ka ne ba zan manta ba ko a ran kiyama ladar Usman badal yau mashi ya ce ma an yau baya a baka nan Mahamudi shi ya yoma ni gare ni san ba ni tsayawa kan hidimta muku jinjinawa da ban girma ga sabon rasulillah da'irar Fatima ni ma na zo muke gaida ku waye kai ka waye zai kai ka maula Imam Ali kai ka zamto kofar ilimi sirki na manzali mai san ganin hakikar annabi ya zo ga adali in kana gu mazaje mata ne ɗaya cikin uku من كنت مولاه وهذا مولاه عاقلي من سبه علي الأعلى باشد هنكلي فشن الله يتبت دوما قمكين علي دائما إنا قونركو MDA ناكو jinjinawa da ban girma ga sabon rasulillah da'irar Fatima ni ma na zo muke gaida ku assalamu alaikum sahabbai gunku ne mun ka zo da baitika ne na soyayya ga mun yo dandazo ku ba mu domin ma'aikin Allah gunku ne mun ka zo muna kaunar ku ya sahabu ba za mu bar san ku ba wallahi kaunar ku ce tsira abu ta farkin gaskiya muna cikin wani zamani da ake son zuciya ana sukar sahabbai ne don neman duniya musan ku ya isar mana tillahi ba za mu cozartawa jinjinawa da ban girma ga sabon rasulillah da'irar Fatima ni ma na zo muke gaida ku jarumi sanni zakin Allah dole in gaida kai ma'ana sahabin ma'aikin Allah Hamza na gaida kai kai shahada kansa ma'aiki babu mai ja da kai jinjina ta gare ku sahabbai wallaba kamar ku na faɗa ni dai na ƙara san ku ya ishe ni ya sahabar rasulullahi ku ƙara ƙarfafe ni ku yo hidima cikin lamarin kukar a zo a bar ni sami na ku ne ɗan sheshe mai yin yabo gare ku jinjinawa da ban girma ga sabon rasulillah
da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Ramadan, Ramadan, ya sayyadi Abu Ayyub al-Ansari. Hankwake, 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 sahabu Rasulallah. Hahurafa mawajjali ladome, mihinni Abu Ayyub al-Ansari. Kodin jamai ɗin mai minke Baba Ali, minke Baba Ali, jigo na ba nazir filawida din nabi, jaimira wana dangamin, lilaɗo na dangamin, madina na du'en, min yayum ɗaura Fatimatu ni ma na zo. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Dole in jinjina gumbilar hannu ɗan daddada, ya so shugaba soyayya ta wutuwa daɗa. Kai har azaba ake mai dan ya bar barin nada, wahala da kunci san ba su sa ya kyali sun ta ba. Idan haka al'umma fa mu dage mu so abun haihuwa, wanda a ran zuwan sai lahu da kan shi yayi kuwa, shi yasa wanda duk ya so shi da gaske bai faduwa, sahabbai sun rike shi Zakiru ya bazan so shi ba. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Basa dauke mai cikakken karfi, jarumin mayaƙi, bakuraishe mai abin mamaki, a hadimi na sarki, mai jijjige kututture na dabino, don an ba shi karfi, jinjina nake al'izazu bin abu kisa su hadimi na sarki. Fagen shiga ruwa shi gwani ne, ya samu shaida, shi yake rakaɗa ha kowane tafiki kafin ya yi shahada. Sarki ne shi ya ajje sarautar, ya zo ruhi ya bada. Usmanu ustazu ne daga da'irar rundunar ma'aiki. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. A sahabu kun tattare girman da babu mai tar da ku, matsayinku ne ya sa zaɓaɓɓen Allah ya nuni da ku. A riƙe ku jimlatan kar a sake da ɗai a watsar da ku, da san ku ne ake son manzan Allah ina ji da ku. Hidimar da kuka yi wa addini ba a samu tamkar ku ba, ina gaida kai ɗan Malik Anas ba a kai ka ba, samun sirrin gidan manzan Allah kana kan gaba, saboda kai kawanka gaban limamin mala'iku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Na fito dan na gaida gwanin nan jarumi na gaske, wanda ke fita yaƙi dan Allah babu sulke. Tutar Badar shi ne ya riƙe ta kunjiɗa na gaske, Sayyidi Mus'abu daban kuke babu mai ja da ku.
duniya ta haskaka haske duk da ku mazaje, duk mai biɗar ya bi Allah sansa dole gunku zai je. Gani nan na taho a fujajen gunkunan zanaje, Dauda ne bini baba na annabi mai yawan ji da ku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Sayyidi Salman al-Faris ni shi zan faɗa, cikakken adimi na annabi dole sai na faɗa. Bai da buri sai ya ga ya zo gun sabon bida, ya hadimi na manzan Allah Salman ina gaida ku. Farkon zuwansa ga annabi nan ya fara shauki, ya rungume shi manzan Allah cike da farin ciki. Kowar rike annabi walla ya wuce bakin ciki, Yusuf siya ne na annabi mai kauna ga ku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Sayyidina Ammar bin Yasir sahabin ma'aiki, jinjina ga kai ina gaishe ka gwarzon mayaki. So da ƙaunar ku ne ya saka na a yau nake ta shauki, ya hadimai na manzon Allah duk ina gaida ku. Tuno ranar nan ta Badar har da shi aka yi, suka bar fansan rayuwarsu domin masoyi. Na fake da ku ne amma rigare ku ba na shayi, Ibrahim Khalil ne na annabi gaisuwa ta ga ku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Dole ne ni na buɗe murya in yabi sadauki, kaga mai sa'ar nasu gudu jarumin mayaki. Sayyadi kata da take nan gwarzon ma'aiki, duk mai ja da ku kata da tuwalla ya shiga uku. Ya ga baiwa ga sarkin baiwa wanda ba kamar shi, sanda aka mayar da idansa yayi godiya ga shi. Wai ina mai isa ne kamar shi walla ai babu shi, Mustapha ne halifan hayata a yau nake gaida ku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fatimatu ni ma na zo muke gaida ku. Assalamun alaikum sahabu farin ciki goma aiki, dole ne zahiri mu faɗe ku a zuciya har da baki. Sai a kashe guda a cikin ku wani kuma yayi ta ɗoki, so yake ma ya je a kashe shi wallahi ko ba irin ku. Sayyadi dalhatun mugani na da'iman kai kake min, jarumi mai cikar managarta shehu ya sha faɗa min. Shi ake ma kira da shashiji rayuwar sanana, sayyadi na ku mai fadan ne yau yake yaba ku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah,
da'irar Fadimatu ni ma na zo muke gaida ku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fadimatu ni ma na zo muke gaida ku. Jinjinawa da ban girma ga sabon Rasulillah, da'irar Fadimatu ni ma na zo muke gaida ku.